Yo, I'm a Tasiu APZ. I am back on this beat again. Yo, I am on the parade. Crystal Man Production. Mana adalchi, adalchi, amana adalchi, adalchi, amana adalchi, adalchi. Yo. Ubangiji na sarki madayanci, kai kake bani sutura ta da abinci, kayo hani gare mu kar mu zo masu raunin zuci, ko ina zalunci yayi yawa san babu mutunci, a hakan akwai wanda baya so ka rufe tsaraici, shi yasa ko da yaushe muke fama da takaici, ko ina yunwa yayi yawa san babu abinci, yara manya tsofaffi kullun cikin takaici, da kai kukan mu wajen Allah mun san ai sai ci, kai kayo mutanen banza har da na kirki, ka je nema wajen wani sai dai ka ji tsaki, ko da yaushe zama muke san ba mu da aiki, bangaren noman mu na yau san ba mu da taki, mu je nema wajen masu kudi sai dai su tofa mana kaki, sadaka zai yo aiki a kasa biyan shi kudin aiki, mu je neman kudin mu sai dai a bi mu da tsaki, ga kudin ku tara a gunku kamar wata tsaba, kullun da kudin mu kuke yi wa yara tsaraba, ku za ku yo taimako ba tara ma kai tsiya ba, sanadiyar kudin ku ne ba ku so mu saba, ku dinga yo tuni da Allah sai ga kun saba, ku dinga yo tuni da akwai ranar shan azaba, talaka ko da yaushe zaka ji ana bin shi bashi, ka ga mutum wajen fitowa sai dai a bi shi bashi, wani saboda bashi zaka ji ya kashe kanshi, bashi ne ke yin sanadiyan ka ji wani ya tashi, talaka zai yo aiki ba a biyan shi albashi, a sai sun cira sun bar mu da bashi, wayo Allah rayuwa zaman cikin takaici, mai fatan Allah ya bamu lokaci mu samu yanci, kana haifan yaro yanzu zaka ji an sace, a ce ka kawo miliyan 10 kai ma zaka sace, sanadiyar haka za a fara sace-sace, fada za ta balle yan uwa na karku mance, sanadiyar talauci tunanin mu duk mu mance, sanadiyar talauci wani hanya sai ya kauce, babu tunawa da Allah tunanin mu duk mu mance, muna nan daren mu tunanin ku kar ku mance.